kashi na 31. Ikiran bata bar tashar ba sai da motar su uwa da daga. Kana ta shiga tata motar ta bar gurin. Karki damu uwa ne. Kawarki Batul mamma za ta mai da ke tunda ta zama uwa na Batul. Tana miki son so. Bata jima ba da shiga gidan ba, ta ji sallama Ibrahim. Amsa sallamar ta tana fi ɗakin ta, ita ta saka ta fito suka gaisa. Tun safe nake kiran wayar Musti a kashe. Ofis sai neman sa ake bai fita aiki ba. Shi da nazo na duba ko lafiya? Ba shi da lafiya ne Ibrahim, kuma yana barci a yanzu. Ibrahim ya zauna yana faɗan Allah mai iko. Na ga lafiya lon muka raba da shi jiya. Me ke damunsa? Jidi ta zauna tana kallon sa, ya ji ciwo a hannunsa ne. Oh yes, na ga jiya sanda ya ce min hannun nasa na masa ciwo. Na gaya masa lokacin ya ji ciwon sosai yanda na ga baya son a riƙa hannun. Ya ce a'a kumburi ne kawai, da ya sha maganin shi kenan. Ta ce ni ban san ya ji ciwon ba sai da dare da ya kasa bacci. Kuma ke kika ji masa ciwon nan fa. Duk wajen rigimar kishi, banda abinki ina Musti zai iya mai da uwa ne a yanzu. Ta tabe bakinta kafin ta ce ni ba zan gane hakan ba. Ya juya yana kallon dainin. Dole Musti ya ji ciwon waccan heavy chair din. Gaskiya ya ji maza tunda ba jikin karfe ne da shi ba. Dole ne zai ji ciwo. Kuma da gaske zaki iya rotsa mata ita din idan banda Musti ya hana? Wallahi kuwa fashe mata kai duk mai sauki ne akan ni da ta so kashewa. Ta iya nakasa ni ma ballantana ni? Yace haka ne. Uwani ta bata mana jidda. Marmashi kawai tai ya sura kokarin tashi yana faɗan. Idan ya tashi ki faɗa masa nazo in naje office zan sanar da su. Taimako nake so kamar Ibrahim. Ta katse. Ta juya yana kallanta bayan ya zauna. Taimakon mai jidda ka taimake ni. Ban san yadda zan yi ba. Bani da wata mafita a yanzu bayan wannan dan Allah. Ka auri uwa ne. Ya saki baki ya zuba mata idanu yana kallanta. Ni na auri uwa ne? Allah ya sauke mu. Mata na biyu suna zaune lafiya. Shigar uwana a gidana tamkar tashin bam ne a Maiduguri. Believe me Ibrahim. Ina so ka auri uwa ne saboda ka san halinta, ka san wace ce ita. Zaka iya zama da ita. Ina so ka aure ta ne saboda na san ba za ka cutar da ita ba. Ba kowane namiji ne a duniyar nan zai iya zama da uwa ne a hakan ba. Dan Allah ka aure ta. Ka koya mata sanka. Wallahi za ta so ka. Za ta natsu. Ina sa rai uwa ni za ta gyaru amma ni ba zan taba iya gyara ta ba saboda tare na ni. Ya tashi yana faɗin matar abokina nake so na aura. Yarinyar da bata da tarbiya ba wanda ya isa ya faɗa mata ta ji ba. So kike ni mata saka mata na a cikin wani hali ta tarwatsa zaman su? Jidda ta tashi tana kallon sa. Almustafa ba shi da matsala Ibrahim. Shi ma zai yi farin ciki da haka. Iyayen mu za su ji daɗi a ce yau uwan ta yi aure ta natsu. Ka taimake ni ka taimaki soyayya ta da Almustafa. Ibrahim ya taɓe bakin sa ya juya yana faɗin we take later Jidda idan nayi tunani. Ta ce to shikenan. Ta nufi cikin gida ta yi mamakin sun yi saurin gama abincin rana haka har suna rabawa ma'aikatan gida. Gashi ta yanzu ke shirin ɗorawa 12 har ta gota. Hadiza ga Aira a yi mata wasa. Idan ta yi kuka ki goya ta in ta ki sai ki kawo min ita. Ta dawo cikin gidan a hanzarce. Aikin Almustafa ta fara nufa ta duba shi kafin ta ɗora girkin. Zaune ta same sa bakin gado ya dafe kansa da hannunsa ɗaya. Ta ƙarasa gurinsa da sauri ta dafa sa tana faɗin ya jikin har yanzu hannun yana ciwo ne? Ya girgiza kansa a hankali. Get me something to eat. Sai a lokacin ta tuna ko breakfast bai yi ba. Ya tashi ya nufi toilet. Ta fita. Safa sun tafi ne? Ya faɗa yana kallon ta bayan ya zauna a danin. Sun jima da tafiya sun ce a gaida ka da jiki. Ya gaida kansa kawai ba tare da yayin magana ba. Ta ci gaba da ciyar da shi ita kuma. Almustafa ya tsayar da cin abincin da yake ya zuba mata narkakin idanuwansa cikin mamakin jan abin da take koro masa. Me yasa Ibrahim zai auri uwa ne? Ke kina gudunta kuma kike liƙa wani wanda ya riga ya san halinta? Amma ya sauran katse ta. Ibrahim ba zai taɓa iya auren uwa ba. Ya bani labarin tsanar da yawa yarinya. Bayan wannan ma me yasa zaki kira anti Ikram ta fitar da uwana a gidan nan? Idan a gaban iyayenta kin amince ta zauna sun tafi sun barta saboda me zaki tura ta daga baya? Waye Jidda? Me yasa uwani za ta ci gaba da zama a gidan nan? Tana zama gidan nan bifo saboda karatu da aure. Yanzu kuma babu, zama me za ta man a gida? Ya ja tsaki ya ɗaya da ture plate ɗin Arish da ke gabansa. Tashi ya ta biyo bayan sa tana faɗin breakfast ɗin fa. Na san baka koshi ba. Bai yi magana ba domin ɗakin sa ya nufa, wayar sa ya kunna kafin ya zauna bakin gado. Yana dalin lambar Abba. Bata jima da fara ringin ba ya ɗauka. Abba ya hanya. Alhamdulillah mun iso tun ɗazu. Ya jikin naka? Jiki alhamdulillah. Uwan ta iso kuwa? Abba ya ce a'a tana hanya ne? Yar Mustapha ce tana hanya. Idan ta iso ta huta zuwa gobe ka turo mai ita. Abba ya ce ba dai wani abin ta yi ba ko? Ya ce a'a. To shikenan. Abba ya faɗa yana tsinke wayar. Jidda ta tsara masa idanu, zuciyarta na bugawa. Me Yar Mustapha ke nufi da uwan ta dawo? Yana son zama da ita ne kada dai
yar Mustapha fa yana son uwani ne a yanzu kuma. In dai har uwani za ta dawo ta ci gaba da zama a gidan nan, tabbas za ta bar shi kuwa. Me yasa uwani za ta dawo yar Mustapha? Ta tambaya tana kallon sa, idanunta cike da kwalla. Fada ko bacin rai ba shi zai gyara uwani ba. Rarrashi da tausayi shine zai gyara ta. Ni zan iya zama da uwani na gyara ta. Zaka iya zama da uwani ka gyara ta. Ba fa matarka bace, you know it. Ko dai kana son ta ne, kana son maidan auren ku, kake min yawo da hankali. Da can da take matarka, baka gyara ta ba sai yanzu da ba aure tsakaninku? Kallanta yake cikin ido, yace duk inda kika dauka haka ne. In ma son ta nake, in ma auren ta zan yi, I have the right. Tace haka ne na sani, kana da iko Mustapha. Bayan uwani ma, zaka iya aure wasu biyun ka aje. Ta juya ta bar ɗakin da sauri. Kicin ta rufa duk da zuciyarta babu daɗi, bai hana mata ɗora girki ba, sai dai tana yin komai ne tana sharar ƙwalla a cikin damuwa. Hajiya sun koro ni. Hajiya zo ta ga yadda suka koro ni da komai nawa, saboda ana min bakin ciki zan zauna da Mustapha. Ko tsinke nawa ba a bari a gidan ba, har da cewa na je na auri nawa mijin. Shine abin da uwa nake faɗa lokacin da ta shigo harabar gidan. Kusan magariba kenan. Abba na shirye-shiryen zuwa masallaci. Ya tsaya da idanunsa a kanta yadda ta zube gurin tana kuka kamar karamar yarinya. Ya ce uwa ni, sai yaushe zaki hankali ki san kin girma ne. Menene amfanin wannan abin da kike yi? Abba koro ni fa suka yi. Dubi kayana gabaki ɗaya na dawo da su. Jida ta ce na zauna amma ita wannan yayar tana zuwa ta fito da ni da ƙarfi. Sai ka ga yadda take turo ni ma na fito gidan kamar gidan ubanta. Ni ba wannan ne damuwata ba. Yadda ta saka ni gyaran gidan gabaki ɗaya. Na share ne mofe, na yi wanke-wanke har da wanki ta saka ni. Abba bayan ga masu aiki ga wushin mashin, amma ta ce lalle sai ni. Uwan ta ci gaba da kuka. Ya ce to menene dan kin yi? Ai yar uwarki kika yi mawa. Kila ta ga baki son aiki ne ta saka ki. Ko ki mata rashin kunya ta koro ki. Banda haka, ni ban yarda za a iya koro ki gidan a gaban Jidda ba kuma ta kyale. Wallahi koro ne suka yi Abba. Wai in je in nemi mijina har da cewa idan na ki za su saka bindiga su harbe ni na mutu kowa ya huta. Da mun babu mai sona. Ya ce amma Mustapha ya kira idan kika huta zuwa gobe ki je yana neman ki? Ta yi ta tashi tana kallon sa cikin buɗe ido. Yaushe ya gaya maka haka? Ya kira ka ne? Amma shine Abba ka bar ni tun ɗazu ina surutu ka ki gaya ma? Ai da yanzu na daɗe da kai kaina. Ya ce ki je ina yanzu uwa ne. Aikin bari har gobe idan kin huta yanzu dare yayi. Wallahi Abba yanzu zan je. Ai ba zan iya barci ba, ni ba sai na huta ba. Ya ce to ba za ki je a yau ba sai gobe. Yanzu dare yayi har yaushe kika je? Abba dan Allah ka bar ni kai da baka min bakin ciki kuma kake hana ni komawa. Haba Abba. Ɗazu ina barci a mota har mafarki nayi muna aljanna banda yan bakin ciki. Ki zauna babu inda zaki je. Ya fita da sauri zuwa masallaci. Uwani bata ma shiga cikin gidan ba, ta bude katuwar jakarta, ta ɗebi wasu kaya ta saka a karamar jaka, ta fice tana murna. Mustapha yana son ta, yana kuma son zama da ita, amma ana mata bakin ciki da shi, sai ta koma. Ficewar Jidda daga ɗaki ne yayi daidai da dawowar Mustapha daga masallaci. Ta gabatar mashi da abinci, fuska ta babu annuri. Ta karasa tsakiyar falon, ta zauna tana duba Arham da aka maido mata shi saboda zazzabin da yake yi. Zaka ci abinci? Na zo na baka? Ya girgiza kansa yana kwantawa a cikin jikinta. Momi ki bani magani. Bayan da za a yi ka sha magani babu abinci a cikinka. Bari na kawo maka ko yogurt ne ka sha. Ya kankame ce yana kuka. Ni ba na so ki bani magani na sha. Ba wani magani da zan baka yanzu Arham. Paracetamol na Aira, I don't think sai maka aiki. Ko za mu je asibiti ne? Ya girgiza kansa yana ƙara shigewa jikinta. Jikinsa ya yi zafi sosai har ba ta son yana shiga jikinta. Duk abin da suke Mustapha na sauraron su, yana cin abincinsa. Yana gamawa ya tashi ya bar falon. Arham kuwa ya soma amai sosai, hankalinta ya tashi. Hadiza ta je ta kira ta gyara gurin, kana ta ɗauke shi ta nufi toilet da shi. Wanka ta masa, ta shirya sako ta kan Aida bata ba, ballantana Mustapha. Ta dauki ki ɗin mota ta fita. Har 10 na dare bata dawo ba, tana zaman jiran likita. Daidai wannan lokacin uwan ta zo gida. Tana shiga falon idanunta na sauka akan danin. Ta jefar jakarta da kudu ta nufi danin ɗin. Da alama yunwa take ji sosai. Shiru Mustapha bai ji motsin Jidda ba. Tun yana wasa da Aira da ta tashi tun ɗazu har ya so magajiya da alama yarinyar kuka take son farawa inda ya ga tana matsuniya. Ya ɗauko ta ya fito da ita, a nan ya ci karo da uwa na zaune, sai loda abinci take yi a cikinta. Ita wannan yaushe ta zo gida? Zai yi amfani da san da take masa da kuma tsoron anti Ikram da take wajen ganin ya gyara rayuwarta. Yaushe kika zo gida? Waye ya baki izinin ki zauna ki ci wannan abincin? Ta zuba masa idanu bayan ta dago tana kallon sa. Nan take ta ji gabanta ya faɗi, wani tsoron sa ya daske ta. Lokaci ɗaya ta ce ka yi haƙuri.
Ya tako a hankali har zuwa inda take, ya zauna yana fuskantar ta cikin jijjiga aira. Ke da na ce sai gobe ya aka kika dawo cikin wannan daren? Na kasa haƙuri ne, na san zaka mai da ni ɗakina, kada ka min baƙin ciki, ka san ina son ka. Ya ce kin sallah kuwa? Ta yi taraf ta ce, ai ba na yi, tun jiya ba na yi, kwana 4 nake yi. Na ga ya yi saurin katse ta. Kin san me yasa na ce ki zo? Ta girgiza kanta da sauri tana suɗe yatsun hannunta. Ai na san kina so na ko uwa ne? Sosai ma, wallahi har mafarkinka nake yi. Kullum ina tunaninka, ina son ka sosai. Dan Allah ka yi haƙuri ka taimaka, ka mai da ni ɗakina, kada ka min baƙin ciki. Ko barci nake kai nake gani. Idan na ji muryar wani namiji kai nake tunawa, ko ɗan sanda na gani birge nake yi saboda kai. To shikenan, na ji uwa ne. Idan kina so na yarda. Kina so na kuma kina so na mai da ke ɗakinki, sai kin natsu. Duk wannan shashancin ki daina. Girmama iyayenki da duk wanda ya girme ki. Banda mai da wa mutum magana idan ana miki faɗa. Banda tsokarar mutane musamman maza. Ki rika girmama duk wanda ya girme ki. Wawancin da kike da rashin ji duk ki daina. In naga kin zama mutum irin Jidda nan da wata 2 kacal, na miki alƙawari zan mai da ke ɗakinki. Ta langabar da kanta, ai ka san ina son ka, ko me kake so ma zan yi. Ni yanzu babu ruwa na ma da kowa, ba zan ƙara kula kowa ba, ko da zagi na akai. Idan na natsu ma zaka aure ni ko? Yake da kansa yana kallanta, tace kuma zaka rika kira na uwa na tilmusti ko? Nan ma yake da kansa. Ta yi murmushi tana kallon sa. Yace yanzu zamu je da ke, direba ya kama inda an ce kiram, dan ba zan iya driving ba. Zumbar ta miƙe tana fiddo idanuwa. Wannan matar, ai wallahi ba zan je ba. Ai ita ce ma ta kore ni a gidan nan saboda tana min bakin ciki da zamana a gidan mijina. Yace ashe baki so na uwa ne, tunda har baki son abin da nake so. Idan nace ina son abu, ba za ki iya yi min ba kenan. Banda wannan ma, yanzu na gama yi miki maganar girmama wanda ya girme ki. Amma yayata kike cewa tana miki bakin ciki. Kai hakuri sweet, ba zan ƙara ba. Ai zan je wasa nake ma, kuma na san dama ba ta min bakin ciki, tana sona. Yauwa, gurinta zaki zauna, duk yanda ta yi da ke haka zaki bi. Idan kika natsu kika gyaro, ita ce ma za ta mai da ke ɗakin kin. Allah ko? Ta zauna cike da farin ciki. Daidai lokacin Jida ta shigo ɗauke da Arham a kafaɗarta. Duk suka juya suna kallon ta. Ta tsaya kofar falon tana kallon su cikin faɗuwar gaba. Haka ta ji kamar falon yana juyawa da ita. Da ƙyar ta iya ɗaga kafafunta ta ƙarasa cikin falon. Anti Jidda kin dawo? Kin gani ma na dawo. Ai yaya ne yace na dawo zai mai da ni ɗakina. Ko kallon ta Jidda ba ta yi ba, balantana ta sa ran za ta amsa ta. Wani za ta magana El Mustapha ya sa kafa ya buga kafarta. Ta juyo da sauri tana kallon sa. Hararta yana faɗin tashi mara sirri. Ta tashi da sauri shi ma ya taso da Aira. Ya shimfiɗe ta akan sofa kana ya nufi Arham yana taɓa jikinsa. Har lokacin akwai zafi. Arham ya dube sa yana faɗin momi ta kai na an yi min allura a asibiti. Ya shafa kansa yana faɗin sori kaji? Ka ci abinci? Ka sha magani yanzu. Zan zo maka da ice cream kaji ko? Arham ya kiɗa kansa yana faɗin har da Pringles daddy. Ya ce to shikenan. Ya dubi Jidda a hankali ya ce za mu fita da uwa ne. Komai bata ce ba amma gabanta na tsananta bugawa. Ya juya ya fita uwa ta ba bayansa da jakarta tana waiwayen Jidda. Wa nake gani kamar uwa ne cewar anti Ikram. Tana kallon sa da mamaki a fuskarta. Uwa ta ƙara matse jakarta tana ɓoyewa bayan El Mustapha. Ikram ta ce kada dai uwa ni baki je gida ba kika dawo. El Mustapha ya ce ni na dawo da ita ne sister. Me yasa? Ta tambaya tana kallon sa da tsananin mamaki. Ya rika hannun uwa yana zaunar da ita. Kana ya dubi Ikram din yana faɗin zo mu yi magana sister. Ikram ta bayan sa saka fita ya koro mata bayanin komai da dalilin sa na son uwan ta zauna a gidan. Naji ban ki maganar ka ba. Duk wanda ya gyara dan wani tamkar ya gyara na sani kuma ga lada amma ka sani El Mustapha ko ta natsu ta shiru ba za ka taba auren uwani ba. Ya sauke numfashi yana faɗin na sani sister. Kina son Jidda ta bar ni kenan yanzu haka ma fushi take tunda na kira na ce uwani ta zo. Ko abinci bata ci ba. Arham ma ba shi da lafiya da kanta ta kai shi asibiti. Duk saboda tana fushi uwani za ta dawo. Ban ga laifinta ba saboda abin da aka mata da farko bata ji daɗi ba kuma ba za ta ƙara yarda da uwani ba balantana ta dawo gidanta. Ni fa ba wai ina son mai da uwani bane. Kawai ina so ne amfani da san da take min na ga na shirya ta da taimakonki da take tsoro. Amma idan na ce na bar ta gida tare da Jidda, kishi ba zai saka Jidda ta yana gyaran uwani ba. Uwani ta yi mamakin ganin anti Ikram ta dawo har tana marmashi. Ta kira mai aikin da cewa ta shigar da uwani ɗakin sa Amira. Uwani ta ji daɗi, anti Ikram ta daina mata bakin ciki. El Mustapha ko ya masa sallama ya tafi, bai manta da sakon Arham ba sai ma da ya saka direba ya biya da shi, ya siya masa kafin su dawo gida.
A wannan lokacin ta sha kuka sosai kamar ranta. Idanunta sun yi jazir, tana tuna wahala da ta sha a baya saboda uwa ne. Amma El Mustapha ke son maida ta. Wannan ke ƙara tada hankalin Jidda don bata san plan ɗin uwa ne na biyu a kanta ba. Duk ranar da ta ƙara auren El Mustapha ba wai son zama ne ba ta yi da uwa nan ba, illa tsoron rashin imaninta da take yi. Kallonta El Mustapha ya sai da gabansa ya faɗi saboda ganin yadda idanunta suka yi jazir. Kuka kika Jidda? Kukan me? Ta yi masa banza. Ya matso yana tambayar kin ci abinci kuwa? Nan ma shiru ta masa. Yana ƙoƙarin zama kusa da ita, ta tashi zumbur ta ɗauki Aira ta nufi ɗakinta. Ya bi ta da kallo har ta shige kafin ya mai da kallonsa ga Arham da ke kwance yana limshe idanunsa yana buɗewa. Momi, ta ci abinci kuwa? No, tun da take kuka. Zo ga ice cream ɗin, ka sha sai mu je mu kwanta, dare yayi. Dadi, ni bana jin barci yanzu. Ya ce a'a, sha ice cream ɗin tukunna kafin na zo. Ya tashi ya nufi ɗakin Jidda, ga mamakinsa Jidda ta rufe ƙofar rake. Hankalinsa ya ƙara tashi. Jidda bata taɓa rufe masa ƙofa ba. Me yasa take tsoro da abubuwan da bata saba yi masa ba a zamantakewar aurensu? Saboda tana zargin ka da san abin da take gudu, take ganin kamar cutarwa ne yanzu a gare ta. Ya ji zuciyarsa ta bashi amsa. Ya soma buga ƙofar a hankali yana kiran sunanta, amma ta masa biris. Dadi, ni ba zan sha ice cream ɗin ba sai gobe. Idan na sha amai zan yi. El Mustapha ya juya yana kallon yaron a sanye.